Akalla mayakan Boko Haram tsakin ISWAP 8 sun mutu sakamakon wani hari da rundunar sojojin Najeriya ta Operation haɗin kai ta kai musu a jihar Borno. Lamar ya faru ne a wannan Asabar yayin da suke shirin kaddamar da hare-hare a sassan jihar. Wata majiyar soji ta ce an yi musayar wuta tsakanin mayakan masu ikirarin jihadi da dakarun Najeriya, abin da ya cilasta musu janyewa. Wasu mahara sun sace ma'aikatan jinya 6 a jihar Ondo da ke kudancin Najeriya da sanyi safiyar wannan Asabar. Bayanai sun ce maharan ɗauke da muggan makamai sun kutsa kai cikin wata asibiti da misalin karfe 2 na dare. Shaidun gani da ido sun ce 'yan bindigar sun tara ma'aikatan da ke aiki a wannan ranar a waje ɗaya cikin wata mota ƙira bas. Wani da ya ƙetare rijiya da baya ya ce maharan su yi komai a cikin ƙwarewa ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bayyana shirin kafa ƙungiyoyin 'yan sa kai masu ɗauke da makamai na jihohi da ake kira Domon Laidi don tabbatar da tsaron ƙasa. Ranar Juma'a shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Chani ya amince da ƙudurin dokar yayin taron ministoci da ya kira a fadarsa. A sanarwar da ta fitar bayan kammala taron, gwamnati ta ce matakin wani bangare ne na dokar ta ɓaci ta fuskar tsaro da aka sanya a watan Disamban bara domin kauda duk wata barazanar tsaro. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙungiyoyin 'yan sa kan za su aiki ƙarƙashin jami'an tsaro, za su rika taimakawa wajen wayar da kai da ba da bayanan sirri da kuma kare yankunansu. Mutanen da za su kasance a cikin ƙungiyoyin sa kan sun hada da tsofaffin sojoji da 'yan asali yankunan da ke fama da matsalar tsaro da dai sauransu. Ƙudurin dokar ya tanadi baiwa jami'an ƙungiyoyin 'yan sa kan makamai yaƙi da duk wani nauyi da ya rataya a wuyan gwamnati. Wani hari da dakarun Isra'ila suka kai a Lebanon ya kashe 'yan jarida 3 yayin da suke tsaka da aiki. Wata majiyar soji ta sanar a wannan Asabar cewa 'yan jaridar ƙasar Lebanon 3 da suka hada da wakiliyar tashar Al-Mayadin mai alaka da ƙungiyar Hezbollah da guda mai yiwa tashar Al-Manar da ke da kusanci da Iran aiki sun mutu bayan har da Isra'ila ta kai kan motar su a kudancin ƙasar. Dukkan tashoshin labaran biyu sun tabbatar da mutuwar wakilan nasu da aka bayyana sunayensu da Fatima Tuni da Ali Shu'aib a harin da Isra'ila ta kai a jihar Jazin da ke kudancin Lebanon. Tuni shugaban kasar Lebanon Joseph Aoun ya bayyana harin da Isra'ila ta kai wa 'yan jarida da babban laifi wanda ya saba wa dokokin duniya da ke baiwa 'yan jarida kariya a lokutan yaƙi. Sai dai a nata bangare Isra'ila ta ce guda daga cikin 'yan jaridar da harin nata ya ritsa da shi na aiki ne a matsayin mamba na sashen rundunar ƙwararrun mayakan ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya jinjina wa Pakistan game da ƙoƙarin da take na shiga tsakani don sasanta rikicin da Amurka. Shugaban Masoud ya bayyana haka a wata tattaunawa ta wayar tarho da ya yi da Firayim Ministan Pakistan, inda ya yaba wa jan aikin da ƙasarsa ke yi wajen kawo ƙarshen mamayar da Amurka ta ƙaddamar ga Iran. Wannan dai na zuwa yayin da ministocin harkokin wajen ƙasashen Saudiya da Masar da kuma Turkiya ke shirin yin wata ganawa a Islamabad domin tattauna rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Ministan harkokin wajen Pakistan ya ce ganawar da za ta gudana a ranakin Lahadi da Litinin za ta mayar da hankali akan batutuwa da dama, ciki har da batun nemo hanyoyin rage zaman tankiyar da ake tsakanin ƙasashen yankin Gulf. Ita ma ƙasar Indonesia ta faɗa a wannan Asabar cewa zaman tattaunawa da ake tsakaninta da Iran domin kyale jiragen dakon manta ratsa mashigar Hormuz na samun armashi sosai. Wasu hare-hare da